to sai tambayoyi da aka rubuto ko guda biyu. Assalamu alaikum, dan Allah malam menene matsayin shari'ar musulunci akan kasuwancin cryptocurrency irin su bitcoin, ethereum da cmdx? A hukuncin su hukuncin kasuwancin forex ne, kasuwancin dala da sauransu. So idan za ka saya ka ajiye, inda za ka siya dole ya zamanto yadan biyar, a lokacin za ka biya, a lokacin za a baka, babu jinkiri. Babu kuma ka ce za ka sai wanda yake na watan oktoba tun yanzu ka saya ka biya, in watan oktoba ya zo ka ce ga option ɗinka a baka a lokacin, dole ya zamanto yadan biyar. Sannan kuma babu leverage, babu wani ya rinka baka bashi ka rinka sayan fiye da abin da yake ainihin na kudinka kana bashi kamasho, domin wannan kamashin da zaka bashi riba ne, domin wannan leverage da ya baka a matsayin bashi ne. So in ya cika wannan sharadi, bitcoin shi ma ya da daukan hukuncin dala da sauran kudade ne, sai dai kun ga a nan Najeriya Central Bank sun fito sun ce ba kudi bane. To amma wannan su suka faɗa, wannan ba zai hana, dan sun faɗa abin da suke nufi da suka ce ba kudi bane. Idan ka je aka cuce ka, in ka je aka cuce ka nemi kudin ka rasa, ba za ka je Central Bank ka ce ka ba da kudi da Allah a taimaka maka a dawo maka da kudin. Central Bank ba su san wannan kudi ba. Amma wannan ai ba zai hana ya zamanto wanda suka san shi kudi kuma wanda suke karban sa sai amfani da shi ba. Akwai mutane da dama da suke karban bitcoin, suke kasuwanci da shi, legal tender ne a wajen waɗansu da dama. Shi yanzu duniyar ta zamanto kan cewa Central Bank na wata ƙasa bai sai ce kudi legal tender bane ko ba legal tender bane. Wannan ɗaya daga cikin abin da malamai suka ce bitcoin ba kudi bane, kuma suka fada, waɗansu malamai da suka fada ana cewa wai ba abin da yasa suka ce bitcoin ba kudi bane, bai halatta ai kuma dauke shi a matsayin kudi ba, saboda saboda hukuma ba ta yadda cewa kudi bane. Ba sai hukuma ta yadda kudi bane zai zama to kudi. Idan mutane suka yadda, Imam Malik cewa da mutane za su dauki fatar saniya su ce wannan kudi ne kuma su yadda akan kudi ne, yace sai ban ba shi hukuncin kudi, sai in ce wato riba a tafadul, canza shi da kima sama da nasa, sai in ce na ki musu kan su riba a ciki. Kaga yace da mutane sun yi wannan, bai ce sai in sultan ya buga masa ba. Saboda haka sharadin kudi ba sai da bugun sultan ba. Abinda ake bukata kawai fikar mutane su aminta kan cewa wannan kudi ne mai kima. To kamfanuka da yawa suna karban sa, mutane da dama suna mu'amala da shi, mutane za su ce in za ka biya su da bitcoin. Saboda haka wannan shine, don haka idan mutum zai saya ya ajiye shi, kuma hanyar kasuwancin ya kubuta daga abinda shari'a ba ta yadda da shi ba, kamar irin su network marketing, hanyar dai da za a yi ponzi scheme, in ya kubuta daga wannan ya halatta. Mutum ba zai sai da na November ba yanzu. Ba ka sai da na November ba yanzu, inda za ka sai da shi spot.